Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar. Kashi na 3. Wayarsa dake gaban aljihun rigarsa ce ta hau vibration, alamar kira ya shigo. Ciro wayar yana murmushi, ganin sunan mai kira. Ya kara a masarafin sauraron sa. Ya Khalifa, ko da na fito daga bacci har ka fice kasuwa. Murmusawa yana faɗin, na tambaye Nadi, ta ce kina bacci. Wallahi yau nayi bacci sosai, dan Allah ya Khalifa ka bani 10,000. Cream ɗina ya ƙare. Na tambaye ya Saifu, ya ce min wai shi bashi da kuɗi. Amma in faɗa masa sunan cream ɗin zai siyo min. To ki faɗa masa mana, ai sai ya karɓo miki kawai idan ya samu kuɗin. Girgiza kaina nayi kamar ina gaban sa nace, ya Saif ɗin ne bashi da 10,000? Kawai dai ba zai bayar bane. Dan Allah kai ka bani, kaji yayana? Girgiza kai yayi ce, Nuda. Haba ya Khalifa na anti Asiya, ya halifan mama Ruki, yayan Hanna da Nudar. Wallahi idan baku bani ba zan yi muku abin da ba kwa so in tambaye Imran. Dariya yake sosai yana girgiza kai yace, Nudar, shugaban yan fada, kada fa kije kina yi wa Imran wannan abin girma ya fadi. Dariyar nayi nima nace in dai zan samu abin da nake so me a ciki. To me yasa ba za ki wa yaya Saif ba? Biyar baki na nayi nace, ina mutun ya ga fuska kullum fuska ba annuri. Ai wallahi matar Yasif ta shiga uku ya Halifa. Kai malam, ni fa ina da abin yi idan har ku ba ku da shi. Aikin banza kawai. Cewar Asiya tare da daga ido tana hankadarsa tun daga sama har kasa. Tsinke wayar yayi yana faɗin, ba damuwa na da, zan tura miki idan na isa shagon. Shekaran jiya nan na tambaye ka 20,000 ka ce min baka da ita, amma yanzu kai tsaye zaka ba wa wata 10,000. Cike da mamaki yace, wata Nizar ce fa Asiya. To ina ruwana? Wallahi ni ma sai ka bani 20,000 din da na tambaye ka. Girgiza kansa yace, Asiya, ki daina imin haka. Ke ce mutum ta farko da ya kamata a ce yanzu kin fi kowa sanin waye ne ni bayan ƴan uwana. Tun asali kin san ni ko waye, kin san abin da nake iya yi miki, iya karfi na da wanda bana iyawa. Kuma ba zan taɓa ɗaukar abin da ba zan iya ba. Ki duba girman lalurar da ke gabana mana. Saif shine yayi mana wayarin ɗin gaba ɗaya gidajen. Kin ga ba zan zauna in bar sa da aiki ba. Na faɗa masa ni ne zan yi fenti duk da ya ce bai yarda ba. Tabi baki ta ce, to me a ciki dan yayi komai. Ai da mun hanyar samun sa tafi taka yawa tunda shi yana aiki. Kuma ga albashin sa na shago, kai kuma fa shagon ne kawai ba aikin. To me Allah ya hutar da kai zaka ce sai kai dan dai nemar wa kai wahala. That's not how, Asiya. Ni na san inda kaina yake min ciwo idan har ke baki sani ba. Wallahi ni dai ba ruwana. Muddin ka tura mata 10K, wallahi sai ka bani 20. Mashin ɗinsa ya haye kawai ya kama hanya yayi tafiyarsa. Ya bar ta a tsaye. Tana shiga za ta fara kuka, tana irin abin da ta yi wa Umma. Dole ta ja bakinta ta yi shiru, ranta babu daɗi. Tana shiga Umma da ke kitchen, ta fito tana hararta. Ta ce, dan ubanki ina Ahmad ɗin mai jira na. Kanki kika yi wa ba ni ba. Tunda har ba kya so a ja masa kunne, shikenan sai ki ta kunsar bakin ciki. Wani abin ma sai kin je gidan zaki gane alli ne gawayi. Wuce kuma ga Hidaya can ta tashi bacci, ki mata wanka, ki bata abinci. Ahmad ya wuce da ita gida. Bana iyawa da rigimarta. Zainabu bata da kirki ko kadan. Sai ta yi ta turo min yarinyar nan, kuma ta san halinta ba daɗin sha'ani. Ahmad da fitowarsa kenan da top brush a hannunsa ya ce, Umma, me ya rashin kirkin anti Zainab din? Ni wallahi bana ganin matsalar Hidaya. Asali ma Ruma ta fita matsala, ita da a kullum dunkundum kamar wata kaza mai kwai a ciki. Umma ta ce, to duk waye ya sakankanta su idan ba ita ba? Girgiza kansa ya ce, haka dai kuke gani Umma, amma wallahi anti Zainab tana kokari akan yaran nan. Kai ni dai dan Allah naji, bana son fa munafurci Ahmad. To yayi, kai maza ka gama in aike ka. Mutum sai ya kwanta tun baccin daren jiya sai ya kai 12 na rana sannan ya tashi saboda komawa baya. Shiru yayi mata ba tare da daukan basket din ya wuce toilet ya share. Ita ma Asiya wucewa kawai ta yi saboda ba ta jin ma za ta iya yin magana akan abin da yake damun zuciyarta. Mama tana fitowa daga makarantar da take koyarwa, wato GGSS Samaru Gusau, ta kira wayar Saif ta ce zo ya kai ta gidan Baba Usman Alkali, wato kanin mijinta,
Alhaji Mutsayyib Alkali. Tun a mota take ta bala'i akan Nuda har suka isa gidan Baba Usman din da ke rijiyar Gabas. Shi dai Saif bai ce mata komai ba domin shi ma al'amarin Nudar na ci masa tuwo a ƙwarya. Suna shiga ta wuce ɗakin matarsa, wato Hajiya Bilkisu. Bayan sun gama gaisuwa, ta tashi ta wuce falon Baba Usman din. Saif yana zaune a falon Mama Bilki, yana latsa wayarsa sai gano sai bata fito daga ɗaki. Cikin shirinta na fita zuwa lectures, ta kalle shi ta ce, "Ya Saif, ina wuni?" Kallanta yayi sama da ƙasa sannan ya ce, "Ina zaki je da wannan shigar?" Kallon kanta na sai bata yi sama da ƙasa sannan ta ce, "Ya Saif, what is wrong with my dress?" A baya ce ne rolling kuma na saka kaya a ciki. Ka gani ko? Ta ƙarasa maganar tare da ɗaga abayar ta nuna mai jeans da t-shirt ɗin da ke jikinta. Share ta yayi tare da mayar da kallonsa akan screen ɗin wayarsa, kamar ba shine yayi mata magana ba. Kara matsawa ta yi kusa da shi ta ce, "Ya Saif, dan Allah ka bani tuke mana." Ki uban me da su? Kara marairaice murya ta yi tana mai ƙaryar da wuya gefe. Ta ce, "Wallahi duk na kashe kuɗin sati na, kuma daman kuɗin ba isar mu suke ba. Mun yi wa dadi complain ya ce ba ruwan shi. Ai ni daman na gaya musu a daina ba ku kuɗin satin nan, ba a ji shawara ta bane. Ina Sauda?" Sauda morning lectures take da, yau ta tafi tun 8. Fafke ya ciro ya jefa mata sannan ya ce, "Ki ɗauki tuke, Sauda tuke, sai ki bawa Hanna wanki." Ɗaukar kuɗin ta ita ce, "Thank you, Allah ya biya." Sai da ta fita ta ja tsaki a ranta ta ce, "Ya Saif, ka shiga uku wallahi. Bakin kinkiro kawai, duk matar da zaka aura ta shiga uku. Da kankamonka, idoji da muguwar ruwa." Mama kuwa bayan sun gama gaisawa da Baba Usman ta ce, "Abin da yasa na ce kada ka zo Alhaji Usman, sauri nake yi a ɗazu da ka kira ni shi yasa." Cikin mutantawa ya ce, "Ba komai Hajiya Sadiya, taman Hadiza ce ta kira ni da zancen Nuda. To ban ma fara yi wa alkali magana ba, nace sai na fara yi miki." Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Wato Alhaji Usman, wallahi lamarin Nuda yana bani takaici. Ta ɗauki Imran tamkar wani ubanta. Duk da haka Hajiya, hakuri zaki tunda har an zo karshe. Me abin daga hankali a ciki? Ai ita Hadizar ta gaya min cewa yanzu ta yarda a haɗe auren lokaci ɗaya. Kin ga yanzu idan aka fasa auren nan ba tare da wani kwakwaran dalili ba, za a tuhume mu da rashin dattako, kuma ko dan zaman tare da aka yi da iyayensa. Kin ga abin a duba ne, sai dai idan kin ga wani abin da bai kamata ba ki mata faɗa, ki kuma ja mata kunne. Ni ma wani lokacin ai dan Hajiya Aki ita mahaifiyar Imran din kawai nake duba wani abin. To ai shine, kuma kin ga duk wannan lamarin kuruciya ne, daga zaran an gama zai zama sai labari. Ai hakuri da sha'anin yaran duk haka suke. Ina ce Halifa ya gaya miki yadda aka yi da Sauda ita ma." Girgiza kai ta ita ce, "Ban ji ba kuwa, ina ga duk mantawa suka yi. Wani yaro ne fa, wai cosmate ɗinta ne." To yaron ɗan Katsina ne, babu wanda ya san asalinsa. Karatu ne kawai ya kawo su Gusau ɗin. Yanzu ta kafe kai da fata, ta ce shi take so. Har alkali ya kira ta, ya yi mata magana amma duk a banza. Cikin jimami mama ta ce, "Subhanallahi, kai waɗannan yaran zamani, Allah dai ka shiryar mana da su, ka raba mu da su lafiya." To amin. Shi kadai za a ke cewa. Daga nan suka ƙara tattaunawa, ta fito ta yi sallama da Hajiya Bilki. Saif ya ajiye ta a gida, shi kuma ya wuce shagonsa da ke kasuwa Sabuwa. Yana shiga ya tadar da Khalifa zaune yana jiransa. Kallon sa ya ce, "Dan uwa lafiya dai na ganka haka?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Na yanke shawarar rabuwa da Asiya Saif. Yarinyar nan dai tsari na da nata bai zo ɗaya ba." Da sauri Saif ya girgiza kansa ya ce, "Ban goyi baya ba Khalifa. Ku dai sake shiri tun da wuri. Ina nufin ku zauna ku ƙara fahimtar juna. Kai ka san halin Baba Usman dai, musamman akan Alhaji Ma'aji, ba zai daga maka kafa ba." To Saif ya zan yi da raina. Asiya kwata-kwata bata da hankali, tamkar wanda bata da kwakwalwa. Haka take, ga shegin kishin bala'i da fushi na da dan banzan fushin nan. Duk na ji Halifa. Wannan duk zaka iya daidaitawa da ita ba tare da zancen wata rabuwa ba. Me wani rabuwa wai kamar wasu 'yan yara? Dan Allah ka daina wannan zance. Kai mahaifiyarta fa ta fito ta turke ni. Nan ya labarta mai duk abin da ya faru. Bayan ya gama gaya masa sai kuma ya ce, "Wallahi Saif, Allah ne ya kawo mahaifinta wurin. Da ta ci gaba da turke ni, zan ce mata na hakura da 'yarta. Ta je ta tabawa duk wanda za ta bawa." Sai dariya yake kamar zai suke, yana ƙara mamakin wannan karfin hali irin na mahaifiyar Asiya. Cikin kufula Halifa ya kalle sa ya ce, "Wato kai abin dariya ma ya baka kenan ko?"
Dakatawa yayi da dariyarsa sannan ya ce, to ni wallahi na dade ban ji labari irin wannan ba. To ita yanzu da a ce wani abu ya haɗa ku da Asiyar ka daddalla mata mari fa. Chap, da ranar na san a station zan kwana. Halifa, ka zauna da Asiya, tana son ka sosai, saboda haka ku fahimci juna zai fi. Ka kuma gaya mata ta daina saka iyayenta da ƴan uwanta a sha'aninku, muddin bai kama dole ba. Asiya fa ta rena wayo Nasif. Ba a fi sati biyu ba tace sai na bata 30,000 na bata. Shekaran jiya tace na bata 20,000. Nace babu. Shine yau dan Nuda ta tambaye ni 10,000 ina gabanta, wai ita ma dole sai na bata 20,000 tunda har zan ba wa Nuda. Wannan kuma zancen banza kenan. Kada ka daukar mata wannan, zaka sha wahala wata rana. Allah ya kyauta, ya bada hakuri ango, ka sha mai. Tsaki Halifa ya ja tare da daukar wayarsa, ya zura a aljihu ya miƙe yana faɗin sai an jima malam. Allah ya tsare mana kai angon Asiya. Ango ka sha kamshi. Banza yi masa ya buga mashin ɗinsa, yayi tafiyarsa. Allah sarki, wannan kenan. A can ko da bangaren Nudar. Sai kusan 12 na farka, tsabar bacin da ya addabe ni a daren jiya, domin ban kwanta ba sai kusan karfe 2. Bayan mun ɗauki lokaci muna waya da Imran, sannan daga ƙarshe muka rabu da ƙyar, kamar kar mu rabu a wayar ma. Bayan na tashi da sauri na fara aikin share-sharen gida. Dama ni ke shara da wanke-wanke, wani lokacin kuma Nuruddin, sai anti Nadi da ke mana girki. Bayan na kammala, ina cikin cin abinci sai ga Nuruddin ya shigo. Hada fuska nayi tare da yin kamar ban san ya shigo ba. Nuda, wai wani irin abu ne kika yi jiya? Kwata wannan bai dace ba wallahi. Kin bani kunya. Please, don't even try it again. Still banza nayi masa kamar ba da ni yake ba. Tinsis, ya kira ni kamar yadda yake kira na wani lokaci. Daman shekara ɗaya ce tsakanina da shi. Tare muka taso kamar twins, domin shi da yake bayana har ya fi ni jiki ma ko a wannan time din. Dan Allah, kada ki sake irin haka please. Saura kaɗan zuciyata ta buga, da naga irin abin da kika so aikatawa. Tashi mu je na aje ki, nima ina da lectures yau. Kai tsaye nace, I'm free today. Miki waye ya dauki kayan sa ya fice ya kyale ni. Ni kuma bai fahimci cewa tun jiya da ya kira Imran da banza ya gama bata min raina ba. Ina gamawa nayi wanka sharp na shirya na wuce. Anti Nadi, na fita kasuwa, yanzu zan dawo. Har na kai kofa, Anti Nadi ta fito ta kwala min kira na juyo. Kai tsaye ta ce, Nudar, ina zaki tafi? Anti Nadi, bakin kasuwa zan je, amma ai na fara zuwa gidan Mama Roki, sai mu tafi tare da Fauza. Are you sure? Dariya nace, come on Anti Nadi, ni fa komai ya wuce wallahi. Kudin nan da ya Hadiza ta turo min last week, daman ban karbo kayan ba. Sai yanzu zan je Fauza ta raka ni. Sannan akwai sauran kudin Anti Asiya da ba a ciko ba. Kin san kuma kudin yana hannuna. Shine nake so mu je yanzu saboda ina fari. Ita ma haka. Marmashi ta yi min sannan ta ce, to Allah ya tsare. Please kada ki dare. Akwai hijab ɗina wurin Abdullahi. Ki biya ki karbo min please. Kuma mun yi magana da Imran kamar yadda kika nema. Kuma alhamdulillah mun daidaita. Shi ma ya amince. Hakan ma bai fi muku ba. Ku yi auren ku, za ku samu sukuni kawunanku. Za ku samu sukuni kunnuwanku su sarara. Kullum kuna makale da waya, ko kuma kullum yana hanya yana yawan zuwa kamar wani tsuntsu. Cikin jin daɗin kalamanta nace, thank you so much Aunty Nadia. Allah ya baki farin ciki da ke da yayin Mansur na har abada. Ina fita maka ya ido biyu da Imran. Take naji wani irin yar ga dukkanin gaban jikina. Nudar masoyiya, marmashi ne nace, welcome dear. You are looking beauty. Thank you kawai nace masa tare da yin shiru ina wasa da wayata dake hannuna. Ya mama da Aunty Nadi da sauran mutanen gida? Lafiya kalau suke alhamdulillah. Gyada kansa yayi ce masha Allah. Sai ina haka. Da ban zo ba da shikenan wannan wankan ya wuce ni ko? Dan marmasawa ne nace gidan Mama Roki zan je, daga can mu wuce bakin kasuwa ni da Fauza. Mu je mana sai na sauke ki. Dan jimnai ina nazari sannan daga baya nace shuwa. Motar sai bude min na shiga, sannan ya zagaya shi ma ya shiga. Gidan Mama Roki a Igala kwatas yake, yayin da gidanmu ke unguwar Yarima. Ba mu da nisa da su sosai. Mama Roki matar babanmu ce ta biyu, wato abokiyar zaman mama, wanda ita ce ta haifi Yasif, Fauziya da kuma Hannatu, yayin da mama ta haifi ya Hadiza, ya Halifa, Aunty Nadia, ni da kuma Nuruddin. Tun asali mama ita kadai take zaune, sai bayan kuma baba ya auro mama Raqayya, ita ma sai ya aje ta gidanta daban. Zaman lafiya suke ita da mama, zama na mutunci, ba a taba jin kansu ba. Ya Hadiza sai da ta shekara 5 sannan aka haifi ya Halifa, shi kuma wata 8 ya ba Yasif.
shi yasa suka taso kamar yadda muka taso ni da Nuruddin. Baby zan jira ki ne? Girgiza kaina nayi nace, "No, I'm going together with Fauzi." Duk da haka zan jira sai na ajiye ku. No thank you. Kar ka damu please, ba sai ka jira ba. Wai me yasa kike ta wannan saurin haka? Ko akwai wani abin ne? Daidai da nutsuwa ta nayi ina murmushi nace ba fa komai. Kawai dai sauri nake kada rana ta yi mana. Please, can you waiting for some minute? Gyaɗa kaina kawai nayi, amma can kasa raina tsoro nake ji. Kada Yasif ya zo ya tarar da ni a motar nan. Daman ya hana mu fitar mota, sai dai mu shiga harabar gida. Jin hankali na bai kwanta ba yasa nace, to idan kana da wata maganar da kake so mu shiga daga ciki mana. Kara narkar da muryar sa yayi ta yadda sai da ko ina na jikina ya amsa, sannan yace, I have nothing serious Nuda. I'm just miss you. Ni banki madawama anan ba. Your eyes, your lips and everything about you is pulling me. When even I set my eyes on you. To kwana nawa ne ya rage baki daya? Limshe idanuwansa yayi tare da jan numfashi sannan yace, haka ne kuma. Ni sai yanzu ma na ƙara ganin hikimar barin auren nan watanni 2 zuwa 3 masu zuwa. Already dama gidanmu ya zama ready. Abu kalilan ne ya rage kuma insha Allah cikin weekend din nan za a karasa komai. Idan an karasa zan so na kai ki sai ki gani. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya taimaka. Daga haka na balle murfin motar na fita. Hankali na duk a tashi ina yi masa bye bye. Ina shiga na tarar da Fauza har ta gama shiryawa. Faduwa nayi kan kushin tare da kallon Mama Roki nace, ina wani mama? Lafiya kalau ni da ya Hajiya da Sinadiya. Duk suna nan lafiya kalau alhamdulillah. Waigawa nayi na kalli Fauza, nace Fauza, baba yana nan kuwa? Yana nan, in dai ba yanzu ya fita ba. Miƙewa nayi nace bari na gaishe sa to. Falansa na tarar da shi yayi shirin fita yana duba wasu files da ke gabansa. Zaunawa nayi a kasa gefen kafarsa. Nace baba ina wuni? Kallon sa ya mayar kaina yana murmushi yace Nuda, yar sababi, kin wani lafiya? Lafiya lau baba. Haka dai kace. Haka ne mana. Idan kika hau bori kamar wata yarinya karama Nuda. Ki daina haka. Ya kamata a ce yanzu kin san kin girma. Wani abin ba sai an tsaya ana faɗa miki me ya kamata a ce ki ba. Nuruddin ya zo ya sanar da ni cewa wai kin shirya ki gudu a daren jiya. Dum na ji kirjina ya buga lokaci daya. A raina ina mamakin Nuruddin. Mamaki kike ko? Nuruddin ba zai yarda yana kallo ki cutar da kanki, ki cutar da mu ba. Wallahi ki kiyaye duniya. Idan baki yi a hankali ba, za ta yi miki mugun bugaruwar jima. Tashi ki tafi ki bani wuri shashashar banza kawai. Hawaye na share a hankali nace kai hakuri baba. Insha Allah ba zan sake ba. Sumi na miƙe tamkar an sanya kaza a ruwan zafi na wuce. Ko zama ban yi ba na dauki jakata na ce Fauza, mu tafi kawai. Ko galar da Fauzi ta mun ban koma kanta ba. Tsabar yadda naji kunya ta kama ni. Ban taba tunanin Nuruddin zai iya faɗa wa baba wannan maganar ba. Cikin muryarsa marar hayaniya ya faɗi wanda sam ban ji daɗin hakan ba. Muna nafi Fauza ta ce, Nudar, a Ayan ya dame ni yana so ya turo magabatansa. What do you? Me kike gani yafi dacewa? Ai ni tintini na yi miki comment akan sa Fauzi. Saboda yana da hankali. Sannan Yasif ya san sa kamar yanda ya Halifa ya gaya mana. Saboda haka ni dai matukar kin amince da shi, to ni ma na amince. Iyaka na dauke ki na kai mai ke Bungudu. Wai Bungudu. Kallanta ne nace, to meye nufinki? Kowa na safa yana Bungudu. To sai aka ce miki zaunawa zan yi, kaina yayi marfi, wallahi sai dai mu yi da wajewa da shi ya tabbatar min da cewa anan zai ajiye ni sannan na yarda. Gyada kaina nayi nace, ni ma kawai na faɗa ne, ni ma ba zan goyi bayan ya ajiye ki a can ba. Nan din yafi. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a cikin rayuwarki. Amin sis, nagode sosai. Dariya nayi nace Fauza, yaran mu ba kamar turawa haka za su fito. Kallon rashin ban gane zancen ba tamin sannan tace, me I don't understand that one. Me yaran turawa kuma? Ki raina wa kanki wayo. Fauza ba ni ba. A Ayan din ba fari bane? Share zancen ta ita ce Imran ya turo min 20,000. Wai mu hau abin hawa. Ya san ba za ki karba ba. Dariya nace shine dadin mutum biyun ai. Yanzu kin ga kin kwato min haƙina. Kima idan kika ki karba sai a Ayan ya turo min da kuɗin. In dai shi ba marowaci bane. To wa ya sani? Sai mun kwankwasa maji. Ko da yake yanzu ma
a bikin nan naku zan gane yana saki hannu ko baya sakin hannu. Dariya na ce sosai kuwa. Yanzu idan mun gama mu biya motogage na sai cream wurin customer na. Dan nawa ya ƙare. Daga can sai mu wuce Tima Fresh mai siyi snacks mu wuce gida. Aiki bari Nuda, kayan shagon sun yi a rayuwa wallahi. Cikin sati ɗaya sai jikinki ya canja. Babu alamun bleaching ba komai. Lumi fatarki za ta goge, ki ta glowing mai kyau kamar Balarabiya. Daga haka muka ci gaba da firar mu har muka isa kasuwar. Bayan mun kammala kusan karfe 5 na yamma muka wuce. Na karbi cream din daga can muka biya Tima Fresh muka wuce gida. Allah sarki, wannan kenan duka anan zan dakata sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 3. Wayarsa da ke gaban aljihun rigarsa ce ta hau vibration, alamar kira ya shigo. Ciro wayar yana murmushi ganin sunan mai kira. Ya kara a masarafin saurarensa. Ya Khalifa, ko da na fito daga bacci har ka fice kasuwa. Murmusawa yana faɗin, na tambaye Nadi ta ce kina bacci. Wallahi yau nayi bacci sosai. Dan Allah ya Khalifa ka bani 10,000. Cream ɗina ya ƙare. Na tambaye ya Saifu ya ce min wai shi bashi da kuɗi. Amma in faɗa masa sunan cream ɗin zai siyo min. To ki faɗa masa mana. Ai sai ya karɓo miki kawai idan ya samu kuɗin. Girgiza kaina nayi kamar ina gaban sa nace, ya Saif ɗin ne bashi da 10,000? Kawai dai ba zai bayar bane. Dan Allah kai ka bani, kaji yayana? Girgiza kai yayi yace, Nuda, haba ya Khalifa na anti Asiya, ya halifan mama Ruki, yayan Hanna da Nudar. Wallahi idan baku bani ba zan yi muku abin da ba kwa so in tambaye Imran. Dariya yake sosai yana girgiza kai yace, Nudar, shugaban yan fada, kada fa kije kina yi wa Imran wannan abin girma ya fadi. Dariyar nayi nima nace in dai zan samu abin da nake so me a ciki. To me yasa ba za ki wa yaya Saif ba? Biyar baki na nayi nace, ina mutun ya ga fuska kullum fuska ba annuri. Ai wallahi matar Yasif ta shiga uku ya Halifa. Kai malam, ni fa ina da abin yi idan har ku ba ku